Maulana, a 'yan kwanakin nan ko a cikin wannan watan da muke ciki, kusan duniya gaba ɗaya ta mai da hankali akan abubuwan da suke faruwa a Nijar na juyin mulki da kuma rikicin da ke neman ya ɓarke da ƙungiyar farfaɗo da tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS da jagororin da suka karɓi mulki a wato wannan karo. Menene nasihanku da kuma yadda kuke kallon wannan abin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. wato bisa gaskiya abun ya ba mu mamaki kuma ya ɓata mana rai, amma duk da haka duk abin da Allah yana kawo to akwai lutufi a ciki, akwai kuma wato hanyoyin da idan aka bi sai abun ya yi sauki. Nasiha dai da za mu gaya wa jagororin ECOWAS, batun faɗa ba shi ne halli ba, faɗa ba shi ne abin da zai warware wannan rigima ba. Ya kamata a jawo hankalin dukkan shugabanni a ƙasashen ECOWAS da kuma sojoji na Niger duka a jawo hankalin su wajen lalle a samu wato tattaunawa a tsakanin juna har a warware wannan mushkila. Kar a mai da abun wato hanya ne na danniya ko kuma hanya ne na biyan bukatan shaidan baya so komai na aminci da zaman lafiya. Mu babban abin da muke fata mu gani a Niger shine zaman lafiya. Mu gansu an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali, an warware wannan mushkila. Kuma sojojin Niger muna fata su ma ba za su yi ta'addi a kan shi tsohon shugaban ƙasar Niger ba. Ya kamata a yafe mishi abubuwan da suka faru. Su ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashen ECOWAS su muna fata kada su ɗauki hanyar faɗa shi ne cewa zai warware rigima. Faɗa dama yana ƙulla rigima, yana ƙara ta, ba zai gusar da ita ba. Saboda haka muna fata lalle a yi tunani mai zurfi a cikin wannan lamari, kuma a fuskanci Ubangiji a roƙe shi ya warware wannan mushkila, a samu lafiya da zaman lafiya a sauran ƙasashen yammacin Afirka da kuma ita Niger kanta wadda wannan fitina ta auku a cikinta. Maulana, Allah ya saka da alheri. Maulana, me kira za ku yi ga sauran 'yan ƙasa waɗanda ana samun wasu daga Nijar kuma wasu daga Najeriya suna ƙoƙarin suna mai da kalmomi marasa daɗi a tsakaninsu da juna, duk da 'yan uwantan da ke tsakaninmu, wani kira za ku yi musu? Wannan duk ba shi ne zai warware mushkila ba. Bai kamata a wazzafar da wannan a tabbatar da shi a tsakanin sasanni guda biyu ba, ko daga Najeriya ko daga Niger. Zage-zage da ɓace-ɓace ba shi ne hanyar wato zaman lafiya da alheri da karuwa da kuma tattalin arziki na waɗannan ƙasashe ba. Ya kamata a samu hanyar sasantawa, kuma a yi amfani da hankali, da kuma a san musulunci bai taɓa goyon bayan fitina tsakanin musulmi da musulmi ba. Ko menene da zai faru, Niger ƙasa ce ta musulmi ta Afirka, ta yammacin Afirka. Najeriya ƙasa ce wadda ta kunshi mutane daban-daban, addinai daban-daban, amma duk da haka musulunci shine gaba, shine ƙarfi a ƙasar. Saboda haka muna fata ta hanyar musulunci za a daidaita irin wannan saɓani, amma ba wai mai da martani maganganu marasa daɗi marasa kyau ba ne. Allah dai ya taimaka. Allah ya saka da alheri, Maulana, jazakumullah khairan.